ka ɗauki sirrin nan ka aikata. Sirrin kun fayakun zan warware wa al'umma. Sirrin kun fayakun ne, in je kana da wata bukata to tamkar za ka ga tasirin kun fayakun cikin wannan al'amari din. Billahi azim. Abin da za ka yi shine da safe ko da rana ko da yamma ko da dare, duk lokacin da ka samu kawai ka zauna. Idan akwai damar nafila ka yi nafila, idan ba dama ka yi alwala ka zauna. Abin da za ka yi shine za ka karanta badi'u samawati wal ard wa idza qadi amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan aya ake karantawa. Badi'u samawati wal ard wa idza qadi amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Za ka karanta wannan ne a 272 sai ka roƙi abin da kake nema. Sai ka roƙi abin da kake nema. Idan da safi ka zauna, to gobe daidai wannan lokacin ka ƙara zama. Jibi haka ka samu kaman kwanaki 3 ko kuma 7